Zirin Gaza, kamar yadda sunansa ya nuna, wani ɗan zirin yanki ne da ke gabar tekun Mediterranean wanda yake ƙarƙashin mulkin Hamas. Garin ya yi iyaka da ƙasar Misra daga kudu maso yamma da kuma ƙasar Isra'ila daga ɓangaren arewa da gabas. Gaba ɗaya tsawon garin bai wuce mil 25 ba, faɗinsa kuwa bai wuce mil 4 zuwa 8 ba. Hukumar Falasɗinawa na ikirarin mallakar wannan zirin a matsayin wani ɓangare na Falasɗinu. An kafa yankin zirin Gaza ne a shekarar 1948 a lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta raba ƙasar Falasɗinu gida biyu ta baiwa Yahudawa rabi. To mutanen da suke a ɓangaren da aka baiwa Isra'ila su ne aka kwashe su aka kai su yankin da a yanzu ake kira Gaza a matsayin 'yan gudun hijira. To tun daga wannan lokaci ne fa yankin na zirin Gaza ya tsinci kansa a wani hali na tsaka mai wuya. Kasancewar ƙasar Isra'ila wadda ta mulki wannan guri tun daga shekarun 1967 zuwa 2005, ita ce har yanzu take da ikon tafiyar da harkokin sararin samaniyar zirin Gaza, da iyakar zirin Gaza a ɓangaren ruwa, da harkokin sufurin ruwa, da kuma iyakarta da ke tsakanin Isra'ila ɗin da zirin Gaza. Wannan iko da Isra'ila take da shi, wanda kuma Hamas take adawa da shi, shine ya baiwa Isra'ilan damar nuna isa ga dukkan abubuwan shige da fice a wannan yanki na Gaza, wanda kuma ya haɗa da abinci. A duk lokacin da abinci ya yi ƙaranci, to al'ummar zirin Gaza ba su da wata dama illa dogaro da samun abinci ta hanyar cibiyoyin agajin abinci na duniya da ke aiki a wannan yanki. Tun lokacin da aka kafa yankin zirin na Gaza ya kasance ƙarƙashin kulawar ƙasar Masar. Tun daga 1948 zuwa 1967 kafin yakin 1967 ɗin wanda aka yi tsakanin Isra'ila da Larabawa, inda Isra'ila ta mamaye zirin Gaza, kuma a yau ita Misiran ce take da ikon tafiyar da harkokin kan iyakarta da zirin Gaza. Yankin na zirin Gaza dai ya samo suna ne daga garin Gaza, wanda shine babban birni a wannan yanki. Zirin Gaza na da yawan al'umma da suka kai kimanin miliyan 1.5. Hukumar Falasɗinawa ta samu ikon karɓar harkokin mulki a shekarar 1994 a ƙarƙashin yarjejeniyar birnin Oslo, wanda ta sa Isra'ila ta janye daga mulkin zirin Gaza 1994. To sai dai wannan yarjejeniya ta Oslo ta baiwa Isra'ilan ikon ci gaba da mallakar harkokin sararin samaniyar Gaza, da ruwayen yankin, da kuma harkokin rijistar gidaya da shige da ficen baƙi da shigar da kayayyaki da ma fitar da su, sannan kuma da harkokin kuɗin shiga a yankin. A shekara ta 2006 aka gudanar da zaɓe a Falasɗinu, inda Hamas ta lashe wannan zaɓe da babbar rinjaye, ta kayar da jam'iyyar Fatah da sauran tsirarun jam'iyyu, wanda hakan ya baiwa Ismail Haniya damar zama zaɓaɓɓen Firaministan Falasɗinu. To sai dai Isra'ila da Amurka ba su amince da wannan zaɓe da Falasɗinawa suka yi ba, kasancewar su a wajensu Hamas wata ƙungiya ce ta 'yan tarzoma, wadda sakamakon haka ya sa ƙasar Isra'ila da Amurka da Kanada da Tarayyar Turai suka dakatar da dukkan kuɗaɗen hukumar Falasɗinu, inda rashin daidaituwar gwamnatin da rashin kuɗi da kuma yunwa da ƙishirwa ta sa dole wasu daga cikin al'ummar Falasɗinu suka yi hijira. Rikici ya ɓalle tsakanin Hamas da Fatah saboda halin da aka shiga na ƙiƙiƙaƙa, wanda hakan ya sa sai da ƙasar Saudiyya ta shiga tsakani, inda ta samar da yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu tare da kafa gwamnatin haɗin gwiwa. Wannan yarjejeniya ce ta sa Ismail Haniya ya yi murabus daga matsayinsa na zaɓaɓɓen Firaministan Falasɗinu a dimokuraɗiyyance zuwa Firaministan riƙon ƙwarya na gwamnatin haɗin gwiwa. An kuma rantsar da shi a matsayin shugaban sabuwar gwamnati a ranar 18 ga watan Maris ɗin 2007. A ranar 14 ga watan Yulin 2007 shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya kori Ismail Haniya, ya naɗa Salam Fahad a matsayin Firaministan gwamnatin haɗin gwiwa. Canjin da Majalisar Dokokin Falasɗinawa ta ce ba ta yarda da shi ba domin ya saba da doka. Shugaban ƙasa na da ikon sauke firaminista, amma ba shi da ikon naɗa wani sai da izinin majalisa.
Wannan dalili ne ya sa Haniya ya koma Gaza ya ci gaba da zama mai mulki a zirin Gaza. Tun daga lokacin da Hamas ta karɓe mulkin Gaza kawo yau, wannan yanki na Gaza yake cikin talala. Dukkan hanyoyin shiga Gaza guda 5 da suke iyaka da Isra'ila, Isra'ilan ta toshe su, sai dai kawai idan taimakon gaggawa ko na agaji ya taso. Halin da ya sa al'ummar Falasɗinawa cikin ƙaƙanikayi. Isra'ila dai tana ikirarin cewa duk tana yin wannan ne saboda Hamas ta ƙi yarda ta amince da ita a matsayin halastacciyar ƙasa, kuma Hamas ɗin tana harbo rokoki cikin ƙasar Isra'ilan. Isra'ila ta ce matuƙar Hamas ta yarda da halascin kafuwarta, kuma ta daina harba mata rokoki a wancan lokaci, to za ta buɗe iyakokin Gaza ta kuma daina kai hare-hare da take kai wa Falasɗinawa a zirin Gaza a wancan lokaci. Ita kuma Hamas ta yi ikirarin cewa ba za ta amince da Isra'ila a matsayin halastacciyar ƙasa ba kuma za ta daina harba rokoki cikinta ba, har sai ta sakar wa Falasɗinawa mara, kuma ta janye daga inda ta mamaye zuwa inda yarjejeniyar 4 ga watan Yuni na 1967 ta amincewa Isra'ilan. Sannan kuma ta sakar musu harkokin shige da fice da tattalin arziki, ta kuma ba su dama su gina filayen jiragen sama da na ruwa da dai sauransu, su rayu cikin aminci kamar yadda sauran al'ummar duniya suke rayuwa.